Assalamu alaikum. Welcome to the Kanin English Sunana Bakuramadu. So today we are going to look at the phrasal verbs. So phrasal verbs shi wato aiki ne wanda ake haɗa shi da preposition ko kuma wato adverb. To da ka kalle su guda biyu ko guda uku a haɗe amma ana kiran su phrasal verbs. Yanda ka san kalma ake amfani da kalma wato a Hausa a Turance haka ake amfani da shi ma wato phrasal verbs. So phrasal verbs guda 10 da za mu yi amfani da su daga ciki akwai na farko wato account for. Wato account for yana nufin yin bayani akan, wato za ka yi bayani akan wani abu. So kamar ka ce to provide an explanation wato da Turanci kenan. So you will account for what you did. Wato za ka yi bayanin abin da ka yi. Account for ɗin shine yin bayani ɗin kenan. Sannan kuma na biyu akwai back down. Wato kamar janyewa ko kuma to withdraw da Turanci. So the protesters backed down when government ended the water scarcity. So wato masu zanga-zangar nan sun janye a yayin da gwamnati wato ta samar musu da karancin ruwa, wato shine bayanin da kai. So back down wato janyewa kenan. Na uku akwai kuma get away, wato kamar tsira ko kuma kwatan kai haka, to escape. So wannan in da mu yi amfani da shi a Turanci zaka ce the thief got away by stealing another car in the police station. So barawon ya ƙara tsira ko kuma ya ƙara guduwa wato a yayin da ya saci wani mota a cikin station ɗin. Ana case nashi bai ƙare wato ya ƙara guduwa wato ya escape, ya bar station ɗin da wani motar da ya sata daga ciki. Na hudu akwai kuma break into, wato kutsawa da ƙarfi, kamar shiga waje da ƙarfi kenan. So seven thieves broke into my house last week. Wato barayi guda 7 sun shiga da ƙarfi gidana, wato sun kutsa gidana da ƙarfi. Wato ko sun yi sata ko dai ba su yi bari amma sun shiga gidan da ƙarfi, shine break into, wato kutsawa da ƙarfi kenan. Sannan kuma akwai na 5 let down, ba da kunya, kamar ka ba wani kunya. My daughter let me down, wato ‘yata ta bani kunya saboda wani abu da ta yi kenan. Na 6 wato take off, wato cirewa kenan. Cirewa shine take off. Sannan har yanzu take off yana nufin tashin jirgi kenan ko tashin wani abu sama. She took off the old jacket. She took off the old jacket. Ta cire wato tsofon wato kayan da ta sanya. Sai kuma na 7 wato put on, sanyawa kenan. Sau ta sanya sabon tufafi, shine she put on the new jacket. Ta sanya sabon tufafin nata. Da farko mun ce take off cirewa, sannan kuma put on sanyawa. Sannan na 8 akwai kuma look after, wato kulawa da. She looked after her children after the death of her husband. Ta lura da 'ya'yanta, ta kula da 'ya'yanta bayan rasuwan wato mijinta. Cut down, ragewa ko kuma bari baki daya, kamar ka rage cin abu ko ka rage ko kuma ka bar cin abun ga baki daya, shine ke nufi wato shi cut down. The doctor advised my mother to cut down on anything sugary. Wato likitan ya ma mahaifiyata wato ya bata shawara akan ta rage ko kuma ta bar cin duk wani abu wanda ya kunshi siga. Na ƙarshe wato shine break down, kuka ko kuma daina aiki. Yana nufin kuka ko kuma daina aiki. I broke down when I saw my scores. Na fashe da kuka a yayin da na kalli sakamakona wato na jarabawa. Sannan kuma za ka amfani da shi na wajen bangaren daina aiki shine my car broke down when I was coming from work. Mota na ya lalace a yayin da nake zuwa daga aiki. Ya daina aiki kenan a yayin da nake zuwa daga wurin aiki. Akan hanya kenan ya lalace. So waɗannan su ne phrasal verbs, kuma waɗannan hanyoyi da su ake amfani wajen wato yin bayani a Turance. So wannan shine kamun ƙarshen darasinmu na yau, sai kuma mun haɗu a darasinmu na gaba. Sunana kamar yadda na faɗa, Babakuramadu. Assalamu alaikum.